Kowa ya yi shiru yana jira ya ji suwaye suka jefi Baba Buhari ɗazu a garin Kano. Kwatsam sai muka ga shafin jam'iyyar PDP sun yi posting sun ce sun yi condemning din abin da ya faru, abin da aka yi Baba Buhari, kuma kada ya zargi kowa, ko in ce suna zargin Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma Baba Gandujan Kano da wannan abu. Suka saki wata katuwar paper paragraph by paragraph suka ce ai Baba Bola Ahmed Tinubu yayi wasu furci a wajen campaign ɗinsa wanda suke zargin da Baba Buhari yake. Kuma sannan sun ce wai Baba Ganduje yayi kokarin ya hana Baba Buhari zuwa Kano aiwatar da waɗannan abubuwan. Wasu ma sun ce sai da kokari shi sa aka saka security suka hana saboda an ce wai ya ji kishin abin da zai faru. Well, wannan abu ne na siyasa, har yanzu hukuma bata tace ga mai laifi ba kuma wanda ake yi kuma wanda ba zai ba. Amma mutane da yawa sun fito sun ce wannan abin da aka yi ba karamin jahilci bane ba. Duba da cewa kuma yawanci waɗanda suke wajen yara ne ɗan gutsi-gutsi, wasu mutane suke ganin da cewa wannan fataren biya aka biya da nufin a zo a wulakanta Baba Buhari a wajen nan. Duba da cewa jirgin yana saman sa a sai suna jifan shi, wasu mutane suka ce waɗannan ba su da wayo. Domin idan jifan ya samu jirgin ya faɗo kansu zai faɗo ya turmushe su. Wasu mutanen kuwa sun ce Baba Buhari ya tabbata ya ɗauki mataki akan wannan abin domin rayuwarsa aka hara ba wai wulakanta shi ma aka zo yi ba. Wasu mutanen ko cewa suke yan kungiyar PDP ba gaskiya suke faɗa ba, suna faɗa wannan magana domin su gwara kan yan APC su haɗa Baba Ganduje da Baba Buhari faɗa a daina jituwa. A yayin da wasu mutanen kuma suka kafa dandani a social media suna shewa akan abin da ya faru da Baba Buhari a garin Kano. A halin yanzu dai ana jiran martani daga bakin Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma Baba Ganduje bisa zargin da kungiyar APC a PDP ta jefa musu.